ibnu taymiya ya karanta ana ziyarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ziyarar kabarin manzan Allah ke, ana ziyarar manzan Allah in yana da rai. In an je ziyarar kabarin manzan Allah ba a roƙon manzan Allah komai, ba a roƙon Allah wani abu a wurin ma. Idan ka je ka ziyarci kabarin manzan Allah gashi nan, misali ka taho gashi nan, sai ka tsaya assalamu alaika ya rasulallah, ka yi wa manzan Allah sallama, ka yi mishi salati, to ka gama. Kar ka daga hannu ka kalli kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama kana roƙon Allah a wurin, haramun ne. Sai ka wuce, sai kuma sai ka fuskanci alƙibla sai ka roƙi Allah, ba wai addu'ar da kake ba ta da alaƙa da wannan ziyarar. Na ɗaya kenan. Na biyu, Abubakar assalamu alaika ya Ababakar, assalamu alaika ya Umar, ka yi musu sallama, sai kuma ka wuce za ka yi musu addu'a, sai ka wuce gaba su da za ka yi musu addu'a. Kai kana da bukata Allah ya baka mata, Allah ya baka gida.